Allah ina roƙonka da girman wannan ɗakin naka Allah ina tawassuli da girman annabi da girman ɗakin nan naka ya Allah yau 28 ga wata na February ranar Alhamis daren Alhamis ran Juma'a Allah ka biya mana bukatun Allah gwamnan Maiduguri Baba Gana Umar Zulum Allah ka bashi abin da yake nema Allah ka kare da sharrin azalimai Allah kubutar da shi daga sharrin azaliman cikin da waje Allah gwamnan Maiduguri Baba Gana Umar Zulum Allah ya kubutar da shi daga abin da yake ji masa Allah wanda suke neman su takura shi akan tallafa ma talakawa Allah kai maganin su Allah Baba Gana Umar Zulum ya Allah gwamnan Maiduguri ka tallafa mashi ka biya masa bukatunsa ya Allah ka kare shi da sharrin azzaluman ciki da na waje ya Allah Allah sarkin Maiduguri ya Allah shehun Barno ka tallafa ka tsare shi ka kare shi ka bashi lafiya ka kara mashi tallafi da taimakon ka ya Allah ya Allah Abba Kyari Allah ka tallafa mashi Allah Baba Gana Umar Zulum gwamnan Maiduguri dan girman wannan daki muna tawassali Allah dan kaunar da kake mana ya Allah dan kaunar da kake wa manzon Allah dan kaunar da